Bawa ya ce Ayana ya ce to ni ne Ayana, da wace ka zo? Bawa ya dukar da kai zai magana. Ayana ya ce shikenan ma, huta da wata magana, dama na san kana tafi da dukkan abin da ya kawo ka. Tun sa'a da aka bani labarin zuwanka, ba dan kuruciya ba da ta ɗebe ka ta sa ka tsaya a hanya don kwaɗayin a sa ka masinja. Ai da yanzu komai ake da an gama. Ina uwa ne? Nace ko tana lafiya. Bawa ya duka ya ce tana nan lafiya, ta kwace a gaishe ka kwarai. Ayana ya dubi yaro ya ce kai arziki da inna, da ta shanye maka kafa da hannu ko tashi ma da baka iya yi balle ka zo nan. Sai tashi ya shiga gida ya ɗebo wani ruwan magani ya fito ya tsaya bisa kan bawa ya ce inna uwa ma ba da mama, tafiya ba taki ba kina bi takalma, doma na shiga ba a saki ba, nana mai karfi mai da abin wani naki, doguwa shanye jini ki barwa yaro fata. Tsafi gasken me shi, kowa ya bar gida ya bar shi. Na aure ki doguwa, kin aure ni, tsakanin mu babu cewa a'a. Sai watsa bawa ruwa, nan da nan sai koma ga siffarsa ta da, yaro kyakkyawa hanci har baka. Bawa ya faɗi ta godiya yana ahi. Ayana yace bar godiya ba komai, yace a bashi tabarma ya kwana biyu ya huta, sa'an nan a sa shi hanya ya koma ganin su. Bawa ya zauna nan tare da Ayana yana taimakon ƴaƴansa wajen ɗaurin hatsin da suka noma. Bayan kwana 10 suka kare, sa'an nan yace in ba sauran wani aiki yana son yi harama. Ayana yace tunda yake watan nan ya kusa karewa, ka bari sai amaryar wata, ran nan naga ya fi sa'a. Saboda haka ko bawa ya ƙara kwana 5, da ranar ta zo Ayana ya kawo ta laya yace ga maganin aljinin nan dan gaba. Bawa ya godiya yace to ni gashi ba ni da komai, balle in ba da goro yayi kenan. Ayana yace ai ni ba dan kuɗi na taimake ka ba, dan ladabin da na gani kana da shi ne, amma idan ka isa gida kai sadaka da jan zakara. Bawa yace to madalla, ya shirya aka sashi a hanya ya tafi. Yana bace tsaunin nan sai sa takalman sai zura da gudu, sai lalewa to garin da waziri ya sa ƴan birni suka yi masa korar kare kwanan baya. Dama fa na ga maka wazirin garin nan babban ja'iri ne, na ga maka har ya sa sarkin cikin wata muguwar hanya ta yawon dare wai dan su ji masu zakin su. To cikin yawon nan ne ran nan da sarki da waziri suka dakata a wani masallaci. Sarki ya cire zoben sa na zinariya ya ajiye a gaban sa dan zai yi taimama ya yi kiyamul laili. Da suka gama sallah sai suka fita suka ci gaba cikin gari. Sun taba tafiya da dan nisa sai sarki ya tuna ya manta zobe a masallaci. Suka kwajiyo da sauri. Ashe da fitar su gafiya ta ga kyallin sa tana ce ko wani abin kirki ne, ta ja ta kai ramanta. Suna isowa sai suka ga waɗansu mutane su biyu sun fito daga masallaci. Sarki ya shiga ya duba bai ga zobe ba, sai fito wuf suka bi mutanen nan suna cewa kai ku tsaya. Da mutanen suka ji sai suka ji tsoro, suna tsammanin mahaukata ne, saboda haka suka sheka. Dama ga sarki da waziri duk majiya karfi ne, sai suka bi su kata suka kama da, suka tambaye shi in sun ga wani zobe na zinariya a masallaci. Mutumin yace ba su gani ba. Suka yi ya tsaya tsayin daka bai gani ba. Sarki ya sake shi, ya lura da gidan da ya shiga suka tafi. Waziri na kawa nan sai fasi ya ji yara sun dauka daga waje, alo ya saurara sai ji ashe jirgin sama ne ke wucewa. Saboda haka yace waziri ina jin fitsari. Waziri yace to ya maza ka dawo. Fasi ya fita ya ta kallon jirgin sama, sai da ya bace sa'an nan ya dawo. Waziri ya ci gaba da bada labarin sa bai kula ba. Da gari ya waye sarki ya aika aka kira mutumin nan, ya tambaye shi sunansa yace amne. Ya lalabe shi da batun zobe yace allan baran shi bai gani ba. Yasa dogarawa su tambaye shi baɗi gaskiya, da suka same shi da duka yaga za su halaka shi ba tas ba as, sai yace ku tsaya. Zobe dai ni na tsince shi yana korin naito, wanda kuka kore mu tare, shi na bajiya. Nan da nan sarki ya aika aka kamo naito. Da zuwan sa sarki yace ya ka zoban, yace bai san magana ba. Sai sarki yace shi ma a tambaye shi. Da ya sha kashi sai yace ku tsaya. Da ya bani na ba in ja ajiya, aka kamo in ja. Sarki ya tambaye shi ko da ya mutu, sai ya sa aka yi ta dukansa. Da ya ji abin ba dama sai yace ya ba Ashiru. Sarki ya aika aka kira Ashiru ya tambaye shi, yace bai san wannan magana ba. Sarki zai sa a buge shi, alƙali yace Allah ya baka nasara. Abinda naga ya fa akai su gidan kurkuku sai gobe mu gani. Dan ya ba su tsoro kuma yace in sun ki fadin gaskiya ko gobe duk aka kashe su. Sarki yadda da shawara, alƙali aka kai su kurkuku. Da suka fita alƙali yace sarki zai dabara
ya binciki magana kafin safe. Da aka watsa yasa aka kai wani katon akwati aka ajiye a babban daki a gidan wakafi. Da magariba ya kira wani bawansa mai dan jiki yasa cikin akwatin ya rufe, yace masa ya saurari abin da za su ce. Ya kuma tafi gidan sarka yace wa yari, dan me aka kawo waɗannan da ake tuhuma a kurkuku tunda ba su saci komai ba, sai a mai da su gidan wakafi. Aka iza su aka mai babban ɗakin nan inda alƙali ya kulle bawansa aka rufe su. Da suka ga kowa ya kwanta sai Ashiru ya dubi Inja, ya kuta ya ce, ka dube ni, ban ci ba ban sha ba, ka sa man sata har ka sa a sa ni kwanan wakafi, ba laifin tsaye ba na zauna, Allah ya isa. Inja ya ce, ai ba ni za ka yi wa Allah ya isa ba, sai ka yi wa Neto, kai ma kai arziki ba a baka kashi ba. Ni ina kasuwa wurin fawata, ban san hawa ba ban san sauka ba, sai na ga dogari ya zo ya kama ni zuwa gidan sarki. Aka tambaye ni na faɗi gaskiya, aka yi tsammanin ƙarya nake, aka yi ta bani kashi kamar kurar roƙo. Wallahi dan gudun kada alhanta na banza ne nace kai ban san ma sa'ar da sunanka ya faɗo min a baka ba, kada ka zarge ni, duk sai mu zargi Neto, ko ranar kiyama kada Allah ya haɗa mu da kai Neto. Neto yace Allah sarki, dama an ce zomo baya fushi da makashinsa sai maratayinsa. Ka san Allah Inja, wallahi ba a cikin hankali na nace na baka ba, wuya na gani tsararata. Nace yadda amna ya rataya min, ba da naji na gani ba, ni ma na ratayawa mai tsotsayi, sai naji sunanka ya faɗo min a rai na faɗi. Duk wannan wahalar ba wanda ya jawo ta sai amne, da alfarma annabi Muhammad, Allah ya fitar mana da haƙƙinmu daga wuyansa. Ba mu yadda ba duniya da lahira. Amne dube su, hawaye suka zubo masa, yace kai co, da kun san farkon wannan da ba ku rataya bisa wuyara ba haka. Jiya da daddare kamar abin tsautsayi sai ne alwara na fito masallacin kofar gida in yi kiyamul laili. Da na gama na fito sai ni ji kamar daga bisa an ce tsaya. Na waiwaya sai na hangi mutane biyu, ne tsammani ko aljanu ne, in ko ba aljanu ba lalle barayi ne ko mahaukata. Saboda haka nake tsayawa sai na ƙara sauri, da suka ga haka sai suka sheko suka taso mun. Ni kuma da na waiwaya na gansu biye da ni sai na aza. Kafin shige gida guda ya tarar da ni wuf ya cefe mun wuya, yace ina zoban da na dauka masallaci yanzu. Nayi nan tare duk gabana na faduwa, nace wallahi ban dauki zobe ba. Suka ce ƙarya nake, na dauka. Da suka ga na tsaya dai akan ban dauka ba sai suka kyale ni suka wuce. Ko da gari ya waye sai ga dogari ya zo ya kama ni, ya tafi da ni fada. Ashe mutanen da suka kama ni jiya sarki ne da waziri. Suka tambaye ni labarin zobe, na gaya musu gaskiya ban gani ba. Aka sa dogara su tuhumce ni, ka san tuhuma in ta tsananta ta kansa yin ƙarya. Da na shawo ya nace na baka dan a kyale nan huta, amma gaskiya wallahi ni ban san labarin zuwan ba. Masifa dai ce ta faɗa mana, sai kuma dangana wata shari'a sai gobe ga Allah. Ashiru yace ni dai gobe tun ba a taba lafiyar jikina ba zan ce na ba wani. In dai an ce da haka za a gane inda zoban nan ya shiga, lalle duk sai an daure mutanen garin nan. Inda ya ce tunda yake abin nan da tsakar dare ya auku, da za a duba masallacin na a hankali, in ta kai mata a bude ne a bude, abu duk inda ramin bera yake a cikin masallacin a tone, akan hankali lalle a gane shi. Dan dai ba wanda ya shiga sai fa kai amne. Amne yace hakika gaske ka Inja, bari ta beraye ma har gafiyoyi akwai cikin masallacin nan. Neto yace kana ma gafiya wadda take kama akalar raƙumi ta jashi ta kai ramin ta balle zobe. Ke ta sarkin nan ce dai in ta motsa ba wanda zai sa masa baki. Gashi musulmi amma zuciyarsa kamar ta kafiri da rashin imani. Ashiru yace je ai duniya ce, gashi nan gata. Kowa ta aura yau gobe kaji ta rabu da shi. Sarkin Tabuka ma yayi nasa dan yayin mun ga iyakarsa, balle wani dan kwaro. Amma yace duk al'amarin nan ba ruwan sarki. In kaga wani sharri ya faru duk ba wanda ya kulla sai waziri, kulu sarkin sharri. Saura suka ce ai wannan ba sai an faɗi ba, gashi ko kamar san mace sarki yi, duk abin da ya faɗa masa baya tashi. Suka kwana nan ta har gari ya waye, duk ba wannan na cikin akwati na jin su. Da gari ya waye aka buɗe su suka fito waje su yi shara. Ba wannan ya fito ya tafi wajen alƙali ya kwashe maganar nan duk ya gaya masa. Alƙali ya ce na san ai haka. Da aka fito majalisa alƙali ya gaya wa sarki dabarar da yayi da kuma abinda bawan sa ya gaya masa duka. Aka kira bawan kuma ya ƙara gaya sarki baki da baki.
sarki ya sa aka tafi masallacin da a fara tone ramukan gafiyoyi a duba kafin a kai ga buɗe rufe. Ana cikin tona sai ga zoben yana kyalli. Aka ɗauka aka kai wa sarki, aka gaya masa inda aka ganshi. Mutane suka yi mamakin wannan al'amari. Sarki ya aika aka sallami mutanen nan da ke wakafi. Waziri ya ce tunda aka ce sun zazzage mu da dare jiya, lalle ya kamata a musu ladabi. Yasa aka yi musu bulala 12 aka sallame su. Ana kamar shekaran jiya aka sallame su, bawa ya shigo gari. Bai san abin da ake ba. Ran nan ya fita yana bara da daddare, yaji ana magana cikin wani daki a gidan da yaje bara. Sai labe yana saurare. Sai ji waɗansu na cewa yau da tsakar dare za su tare sarki da wazirinsa a kasuwa su kashe su. Tunda suka ci zarafin su ba da hakkin su ba. Ashe amna ne da naito da inja suke shawarorin su. Da bawa ji haka sai sulale, bai bara nan gidan ba, balle a ji shi ya sake wani gida. Da ya gama ya koma masaukin sa yana juyayin wannan magana, yace a ransa yau fa ga koshi ga kwanan yunwa. Yanzu da sarkin ne mun alheri in na bari aka kashe shi bayan kunaji, lalle na ci amanarsa. Ko da yake ba rabo arziki muka yi ba, na sani wannan makircin mahasada ne. Yanzu ba abin da yafi zan yi kasada in tare a radu. In Allah ya nufa an taimaki sarkin nan yadda ya taimake ni sa'ad da dukkan mutane har da iyayena da suka haife ni kowa na guduna. In ko na mutu, nagode wa Allah da ya sa na mutu bisa kan kokarin taimakon masoyina. Saboda haka ya tafi wajen wani abokin tafiyarsa ya rarrashe shi, ya bashi aran wani takobi babarbara Hindu ya kai ɗakin sa ya aje. Tun dare bai tsaka ba, sai rataye takobin sa ya nufi kasuwa, ya samu wani wuri ya labe. Yana nan labe sai ji gunagunin su inja tafi. Da suka zo suka samu wata rumfa kusa da inda yake boye, su kuma suka maki. Can talatainin dare sai ga sarki da waziri sun biyo ta nan, suna yawon da suka saba. Da ganin su sai su inja suka fito, suka far musu da bugu, suka kama sarki suka fada da ƙasa. Dama shi kadai ne suke shakka. Amna da inda suka haye ruwan cikin, naito kuma ya koli da waziri ya nana da ƙasa, ya dubi katon cikin nan nasa ya haye. Suka cika bakunan sarakunan nan da rairayi dan kada su ihu aji. Suka zaro wuka suka ga musu. Su ne sarki yasa aka ba kashi ba da alhakin su ba. Saboda haka za su yanka su yanzu, su sha fansar kashin da aka ba su. Duk abin nan bawa nan na kullan ko ya kasada ne ya fito ko ya rufa kansa asiri ya gudu. Amma da yaga sun cire wuka za su dirza ga wuyan sarki, sai ta maza ya lababo. Kafin su an karya fulle kan amna da inja dake bisa sarki. Naito ya zawura zai ruga, bawa ya bi shi ya dauke kansa. Da sarki da waziri za su ruga suna tsammanin kansu ne zai koma. Sai bawa ya ce su tsaya, suka tsaya, ya matso gaban su ya fadi gaisuwa. Jikinsa na rawa kar. Sarki ya tambaye shi sunansa da unguwarsu, da kuma ya gane su ne har ya taimake su haka, ya tsamar da su daga halaka. Bawa ya faɗa sarki sunansa, ya kuma ce shi bako ne, je ya zo nan garin yana yawon dandane. Sarki ya ce to kai da kake bako ya kasan mu jiya da zuwanka, ya kuma kasan wannan abu zai auku haka da ka shiryo ka zo nan. Bawa ya bayyana musu duk yadda Allah ya nufa ya sata jin abin da mutanen nan ke kullawa da ya tafi bara. Sarki da wazirinsa suka rungume shi da murna, suka rasa abin da za su ce bisa ga wannan al'amari na ubangiji, sai su duka biyu suka yi ta hawaye. Sarki ya tambaye shi unguwar da ya sauka. Bawa ya ja su har ɗakin da yake nuna musu. Sarki ce yanzu da yake dare ne, ba wani abin da zamu yi maka na alheri, sai dai ka raka mu gida. Da safe kuwa ka zo fada, mu ga mutane yadda al'amarin nan ya auku. Bawa ya durƙusa ya ce to Allah ya baka nasara. Nagode. Sarki kuma ya zare zoban nan nasa na zinariya ya ba bawa, yace ya ajiye wurin sa dan shi zai zama shaida sa gobe. Bawa ya karba rike, suka isa gidan sarki, sarki ya shige ya kuma sa waziri gaba zai kai shi gidansa. Suna cikin tafiya sai kare ya fito daga wani gida, karja. Ko waziri na tsammanin su inja ne suka farfado suka biyo shi, ko da ya dafe kiya sai aza da gudu. Kare kuma ya tsorata ya bi shi, banza ta kori wofi. Bawa ya bi shi yana ta kira yana gaya masa kare ne abda a banza, da fadawarsa zaure sai rufe gagab. Ko na barka lafiya, bawa bai samu ce masa ba, ya kama hanyar sai ya komo masaukinsa. Da gari ya waye aka ga waɗannan mutane uku matattu, sai jama'a suka yi ta mamaki, ana tsammani barayi ne suka kashe su. Ɗan uwansu suka yi ta kuka, masu unguwar suka je suka ga sarki. Sarki ya ce ayye kuwa duk manyan gari su tare a kofar fada da baraha.
wala hana yi duk aka hallara. Sarki ya aika aka kira yaron nan da yazo ya zauna gefe guda. Sarki ya ga mutane yadda amne ya taka sawun barawo sa'ad da sarki ya yada zobansa a masallaci. Yace wannan zato shi yasa ya tuhumce shi kuma shi ya jawo a tuhumce Naito yasa tuhumci inda ya sa tuhuma Ashiru. Sarki ya dubi mutane yace to cikin wannan ina da laifi? Ai ko shari'a ta halatta ai tuhuma. Mutane suka ce iya Allah ja zamaninka. A wannan kai gaskiya, amma me yasa aka yi musu bulala? Ko wannan na mulki ne? Sarki ya ce a ku tambayi waje. Na rantse har da Allah wannan ba ruwana. Wani jairin dan tsoho ce in abin ya zama na waziri ne mu ci gaba da maganar mu. Wannan littafi guda gare mu na labarin sa ba mu samu izinin bude ko shafi wata kuna. Da yanzu tasa ta gama. Sarki ya ce daga wannan abu da na ga muku kuwa iyakar sani na kenan na labarin su. Sai ku tambayi wannan bakon shi ya san sauran. Aka tambayi ba ya kwashe labarin yadda yayo satar jin nufin su jiya da dare da yadda ya samu aran takobi ya tafi kasuwa ya make. Ya ga musu shi ma bai san wane ne sarkin ba wane ne wazirin, sai da yaga waɗanda aka kada. Sarki ya ce kada ka ji kunyar komai, ga musu duk yadda aka yi. Bawa ya tsince labari kaf ya faɗa jama'a ba abin da ya rage. Mutane suka yi salati gaba ɗaya suka rike baki suna mamaki. Sai suka koma yi wa sarki barka. Waziri kuwa ashe dama mutanen gari suna cike da shi. Ko da yake yana zaune nan kusa da sarki ba wanda ya ce masa cikanka. Sarki dubun mutane ce jama'a akwai wata magana suka yi shiru. Ya sake duban su yace akwai wata magana suka yi shiru. Sai waziri ya ce sarki ne muku magana. Kun yi damo ba ku cewa i ko ku ce a. Kowa sai ya rika tada dan gemun sa sai ka ce na bunzuru. Sai jairin tsohon ne yace kai waziri sarki na magana da mu da lalama, kai dan tsugunin ka zaka ce zaka zage mu. Da ba mu isa zuwa nan mu yi magana a ji ba a kira mu. Kul da tsalma baki cikin maganar da sarki bai bude ka da ita ba. Masallacin kura kare ba leƙawa dan ka riga ka shanye sarki ba iya cewa komai in kana nan. Mu ka shanye mu ne. Suka tashi nan da fada da za su motsa rayuka sarki ya hana. Abin da yasa dan tsohon nan baya ganin girman waziri dan shine makircin da yasa sarki ya kashe masa uba tun yana karami. Banda ma haka waziri baya ganin kan kowa da gashi duk garin. Ko sarkin baya raga ma. Gashi ya kawo wa sarki iya wuya. Ya zama masa kashin bakin tulu ka ki shiga ka ki fita. Gashi kuma sarki na tsoron sa kamar wuta da shi ba. Sarki ya dubi jama'a ya ce na tambaye ku ne akwai magana, ban tambaye ku faɗa ba. Limamin garin yace magana dai akwai ta. Sarki yace wata magana gare ku? Liman yace maganan mu dai mu ba mu san waziri ba kwadan komai ba sai dan halinsa. Mu duka manyan garin nan ya mai da mu da ƙasa duk ɗaya ne. Yadda baya shakkar taka ƙasa haka baya shakkar taka mu. A koyi zaman duniya haka. A yanzu ko ina muka zauna mun isa a raga mana waɗansu al'amura. Mutane suka amsa gaba ɗaya gaskiya ne liman. Ko da yau a fidda shi ko duk mu kwashe kayan mu bar garin. Duniyar nan da ta asama da tana da faɗi. Tunda muka riga muka farta wannan magana ai ka san ba muka gindin zama ba. Waziri ya gyara zama sarki dubi jama'a ya dubi waziri ya shiru yace naji maganar ku. Amma ina fidda waziri wa kuke so in sa? Alƙalin kasuwa yace Allah ya baka nasara. Ai mu ko yaron nan bawa ka nada ma bi shi. Liman ya duba alƙalin kasuwa yace ai cikin wannan al'amari ba a cewa yaron nan ko shi Allah ya ba wani ba. Shi ko za a nada ko dan sarkin barayi ne. In kuma cikin taron nan da mai jariya da hukuncin Allah muje. Mutane suka ce ai ba wani ba wata shi za a ba. Waziri koyo ya kwashe yan kayan sai san inda ya nufa. In yana numfashi cikin ƙasar nan tsuguna bata kare ba kenan. An sai da kare an sai buri. Nan take sarki ya fudda waziri da maza ni ce ta iske mu je mu. Aka nada ba waziri ya tafi gidansa ya kwashe yan tarkacensa da iyalinsa waɗanda suka iya bin sa ya zabi kofar da yake so. Dogara suka yi macin sa. Bayan kwana uku suka ketare da shi ƙasa. Kaji iyaka abin da ya faru ga waziri. Dama wanda ke nufin sharri ga jama'a haka Allah ke saka masa. Al'amarin waziri ba kuwa sai aka yi ta shagalin sarauta maroka da mawaka da makada aka yi ta shagali makada sai waka suke suna cewa waziri fari gwarzan lima na sarki zaki mai karfi hasadaka kawai kushanka kawai a soka muhimmi ci yafi babban bajimi zaben Allah makiya su sakan ma ko sunki kilmo da naudub gauna miji boye yaro ga mai karfi an raba mu da shedanin shafi barkanmu da baiwar rabbani duba fa gabas yabba baya
komai kaso da batacce sai yayi ku faɗa na yamma su san da sani kar su yadda da korarren muzi duk mai nukurar kai zai mutu Allah ya nufa ai sai ka ci ya rabbu ka dawo mu sarkin mu waziri ya zauna har mahadi bayan an yi wata guda natsa waziri bawa ya aika da ubansa da uwarsa suka zo suka ga ashe bai mutu ba suka yi ta murna kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha uban har ya manta da shi uwar ce kadai bata manta da shi ba rabo su da shi shekaru 7 kenan da wata 2 har da sun fidda rai gare shi duniya ta komo musu sabuwa suka yi ta cin abin su da sarki da mutanen gari kamar su dauki waziri bawa su haɗe dan san da suke masa gari kadai ke raba su da sarki duk da daular nan da ya samu bai manta da ayyana sarkin boka ya bada uwani tsohuwan nan da ta bashi takalma tace nemi gidan ayyana ya aka duk suka komo gari ya musu gidaje ya rika wadatar da su da dukkan abin da suke so suka zama mataimaka kuma ga al'amuran sa ne tun sa'ad da ya hau gadan wazartaka yayi sadaka da zakaran da ayyana yace abokin tafiyarsa kuma da ya bashi aran takobi daren nan bai manta da shi ba har dogarin da ya fara kai shi ga sarki a nan gari sa'ad da yazo yara suka dame shi sai da yasa aka nada shi sarkin dogarai da na da ya mutu da waziri da iyayensa in sun kadaice ya fara ba su labarin wayar da ya sha sa'ad da yazo a cikin siffar mai kusumbi suka kore shi sai su fashe da kuka rannan suna zance da sarki sai ce waziri wallahi ina mamakin yadda ka sai da ranka ka kubutar da mu ba da wani dalili ba waziri yace gaya maka ne ban yi ba akwai fa dalili in ka tuna wani mai kusumbi da yazo nan kai masa alheri kwanan baya wanda waziri ya kallafa a sata har yasa aka kore shi aini ne ya kwashe labarinsa duk tun daga rabosu da uwarsa har ya zuwa samun sarautar nan yace saboda alherin nan da kai mun yasa na ƙara himmatuwa ga taimakonka ka san an ce dalilin kaza ka dangare kan sharuwan kasko dalilin kai yasa na taimaki waziri da sarki ya ji haka sai rike baki dan mamaki ya shiru har hawaye suna zubo masa dan tausayi da waziri ya ga hankalinsa ya tashi sai tabo shi da maganar dariya yace kagaran da kace a kore ni da na rintuma da gudu da safan nan ban zame ba sai da magariba sai sarki ya bushe da dariya hankalin sai komo kullun ran da waziri ya ga sarki na nishadi sai ya ce masa Allah ya ja zamaninka yau da daddare ne ce ko sai mu shiga gari yawo sai sarki ya ce ka fara irin takalan ka ba waziri aini yanzu da fita da daddare ko fitsari da fasi ya ji karshen wannan labari sai fashe da dariya waziri ya ce to kafin gobe kai kuma kai kokari ka kaga wani labari ka ga min ga irin hikimarka fasi yace to ya durkusa ya tafi yau da fasi ya shiga sai waziri ya ce masa ka tuna da wani labari da zaka ga min yau inji ko kana da alamar gado na fasi bai tsaya tunanin wani abu ba sai fada labari sarki yana shiri zai tashi sai ga waziri akwai kwabe shi yace wani irin labari ne haka ba farko wanda sarki a wata ƙasa fasi yace dama ni abin da ya dame ni kenan tun jiya da kace nemi labarin da zan baka na kasa zo na kasa ne in kai goro in kai mari da almurun na yawo sai na biyo ta gidan sarkin Alaro naji wani lebura na ba su labarin na tara sun fara saboda haka ni daga nan kade naji ban ji sunan kasar ba amma naji sunan sarkin Jatau wani gawartaccen sarkin Arna ne waziri yace to shikenan sai ka sa labarin suna haka